bai mo shi ba ina gani ko ya bare wurin ne da duniya yawa shi shi ina gani ya daga wurin suka ce yana wurin na lega amma jifa ne kai masa jifa boko yayi ihu bai ba anya baka ji ba dai kai jama'a sun ce su ji ihu bai ji ihu ba baka ji ihu ba bai ji ihu ba bai sani dogon na ko da ya fi ni sai ko ya ji ihu shi amma ni bai ji ba kai ba baka ji ihu ba dogo baka ji ihu shi dan ba wani namiji marwaci dan mai shaƙi ne rayuwa uwa ai uwa shi ma ya kamata a ci wallahi to ai in kana da kuɗi abin da ya kamata ka yi dosa ka ci ka ba waɗanda ka fi so shi ne ta yi mutum zai ce yana son ka amma baka cin naira sa 5 to sai ka yage mai rayuwa uwa sai ka ci uwa sai ka rabu da shi wani abu ne shi ne kawai ga masu baka shi ne kuma ya ce wai bai sai ya ganka da wani dan mai shokale mai rayuwa dan mai toke mai da uwa ya ce wannan aiki dama ce gaskiya ni ne Allah ya sa kuɗi na inda ni ne na san ma haka yake ni na ga ɗan China na ci ashe ke China ce ya ashe ba wani daɗi kuma ta kaɗa gaya ma yi da na ruwan da turanci hausa tsagaga ba ta ce hausa ya turanci cikin marakula nuku wallahi hausa tsagaga ba ta ce hausa ya turanci cikin marakula nuku wallahi Ranki ya ɓaci. Bai na ya ɓaci ko ɓaci. Ni wallahi na alƙance da suke ta amina ku. Daɗi ki abu ke ni gaskiya ni dai kulliyar jahannama kalin ne. Bara ba da ba ya ci ruwa kuɗin na danne na hukanta. Malam ka ban kuɗi na. Na riga na ce miki baran badawa. Malam ban kuɗi na. Ba ki san ni waye. Kai ba san ni waye bane ba ko? Ke ba ce bara ba da kuɗin ba. Ka san wace ce ni kuwa? Ba ya san balaki ba kan shiga in wuce. Malam ka ban kuɗi na. Dan nuna miki abun da dan nuna miki fa. Dan nuna miki ni hali na ma ko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina kabi inna lillahi